أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu insha Allah a yau a gidan wani TV na mai albarka muna da kin guda fasar mafarkin alwala. Idan wani kada ku manta ku mana like ku danna mana subscribe sannan kuma ku share domin yan wasu amfana sannan kuma kun san ku danna alamar kararrawa domin mun sa bidiyo muku san bayani. Saboda haka mala ya ce mutumin da ya farki yana alwala da ruwa mai tsarki sannan kuma ya cika alwalan, to mala ya ce idan mutumin nan da ya mafarkin idan yana a halin bakin ciki ne insha Allah Allah zai yaye masa bakin cikin sa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Sannan kuma idan mutumin da ake bi bashi ne sai yin farkin, to insha Allah a sannan Allah zai hure masa yanda zai biya wannan bashi yawan kuɗin Allah ya so ya yarda. Sannan kuma idan mara lafiya ne shi ma insha Allah ana masa nuni da zai samu waraka nan kusa ba da dadewa ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ba mu lafiya ba mu zama lafiya. Sannan mala ya ce mutumin da ya farki yana yin alwala amma bai cika alwalan ba ko kuma sai yin farki ya kasa yin alwalan, wato alwalan ya wuyatu a gare shi saboda rashin ruwa, to wannan malam ya ce idan yana neman wani al'amari da ya kasance yana yawan addu'a kan shi ana masa nuni da wannan lamari ba zai same shi ba, wato al'amuran shi ba za su cika ba wanda ya kasance yana nema. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Sannan mala ya ce mutumin da ya farki yana yin alwala da ruwan da bai kamata ya alwala da shi ba, to shi kuma wannan mala ya ce yana a masaukin mutumin da baya cika alwala ne. Saboda kan kai irin wannan mafarkin to baka cika alwala sai ka gyara, ko da duma kake bari zaka yi wannan mafarkin, to insha Allah Allah na maka nuni ne da ka gyara. Wakila wasu malamai sun ce idan mafarkin da kai kana alwalan ba da ruwa mai tsarki ba kuma ba da abin da ya kamata ya ba kamar nono ko kuma zuma, su biyun ga kan farki kana alwala da su, to wannan abu ne mai kyau a addini in ji zantuttukan malamai. Sannan kuma mala ya ce mutumin da ya farki kamar yana alwala ganin ya gama alwalan sannan kuma ya je ya yi sallah, to shi wannan malamai sun ce ana masa nuni da Allah zai yayi masa umuman wato bakan ciki kaga. Sannan kuma Allah zai hore masa godiya, kaga in kai irin wannan farki sai ka ta godiya ga Allah absa yayi maka wannan bakan ciki da yayi, dama shi abun godiya ne, alhamdulillah. Sannan mala ya ce mutumin da ya farki yana alwala da ruwa gurbatacce wa ma ashbaha zalika da abin da ya kama da haka, to mala ya ce wannan yana nuni da bakin ciki da kuma kunci, saboda haka Allah ya kiyaye mu. Sannan kuma mala ya ce mutumin da ya farki yana alwala kuma gashi yana da janaba a mafarkin, to wannan mai farki ana masa nuni da zai shiga wani al'amari mai wuya wanda abin idan ya shige shi ko kuma zai neme shi cikin wahala sannan kuma ba zai same shi ba. Uyaz billahi ala man sai Allah biya mana bukatu mana alkhairi, Allah kuma ya sa mu dace. Alhamdulillah nan ne muka muku karshen fasar mafarkin mu ne, insha Allah sai mu haɗu da ku a bidiyo mu na gaba. Sai dai wani kada ku manta ku mana like ku danna mana subscribe sannan kuma ku share domin yan wasu amfana, sannan kuma kun san ku danna alamar kararrawa domin mun sa sabon bidiyo muku samu bayani. Alhamdulillah.